Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa waye gari lafiya. Afuwan zan yi magana ne akan wannan abu da America take kokarin jefa kanta a ciki. Yanzu nan aka turo mu wani bidiyo, so jiya kuma still na haɗu da wani ina neman labarai, na bincika na gani a page ɗin Abis Fulani. So akan su biyun da zan magana da na ita wannan da aka turo da nasa. Na farko ita wannan da aka turo abinda take cewa tana magana ne akan malaman arewa ba tunda ake kashe musulmai ai ba sa magana ne da celebrities da kuma wanda dai suke da followers da yawa. Duk da dai na ji tana muna da followers millions, wai ba mu san power menene social media ba, ka ji yar ƙauye. To mutanenmu ya gabata in za ku yi magana, in an yi magana ba wai ku zo za ku taba mutum amsa ba, sai ku tsaya ku yi tunani abin da ya faɗa haka ne. To ba abin da kika faɗa ba haka ba ne. In yarinya ce ki sani, kin ce malamanmu ba sa magana dai su za su ta faɗa akan kungiyanci da waye. Duk dudu yaushe aka fara wannan mayar da mutanen da wasu wawaye suke na hauka. Kwata-kwata zuwan TikTok ne, yaushe TikTok din ya zo. Muna fara miki da kan malamai ne. Da yawan malamanmu ki koma, Allah ya ji kan Albani Zaria, Allah ya ji kan Jafar Mahmud, me ya kashe su? Ina ga duk akan wannan abubuwan da ake wa arewacin Najeriya ne ba suke magana. Kawai sai kawai yau ita ta zo ta yi magana, ko kuma kun ce wasu da yawa abun kunya, wasu sun shiga wasu suna gaskiya ne. A'a ba ƙarya ne. Malamanmu ba wanda ni dai na sani malami ne na arziki da makogaransa da waɗanda suka yi kuka akan kashe-kashen da aka yi. Duk mun nuna, kawai su turawan ba shi ne a gabansu ba. Yawwa, ba shi ba ne a gabansu. Na biyu sai take magana celebrities, to har ina ji har zanga-zanga akan tsayar da kashe-kashe a Najeriya. Na ji celebrities ɗin da yawa na arewacin Najeriya irin su Ali Jita duk sun fita. Duk ba su duk abin da suke bi ba, kawai dan ta zo ta faɗa mutane kudin. Wannan mutanen kuma wacce take magana fa Christian ce, wai take ba mu shawara. Mutanen da su yanzu so suke a kawo har su yanzu kawai ɗan haushin nan da America ta yi, to dai mutane kun gani. Ga mutanen nan dai muna zaune da su a ƙasar nan lafiya. Business in ya zo, in namu ɗan uwan ya kawo, in ka ba da kwangila, in suka kawo proposal, in ɗan uwanka musulmi ya kawo proposal ɗin 10,000, su in za su kawo 20, amma sai mu ɗauka mu ba su. Saboda mu mun ci a Najeriya ƙasar mu ce ta musulmai da Kirista. Ƙarewa constitution ɗin ma ƙasar ba na musulunci ba ne. Dukiyoyinmu a banki duk suna hannunsa a aji. Kashi 90 na dukiyoyinmu suna hannunsu. Su juya, su ba da bashi, komai su suke yi. Idan biki ne za ka je na masu kuɗi ko wani abu da za mu yi, duka wanda za a samu kuɗi, in za ka ga ma'aikata kashi 10, in ka duba kashi 9 za ka ga duk su ne Kiristan muke ba. Duk mun tsani 'yan uwanmu mu ba su aiki, mun ɗauke su mun ce sun fi amana. So daɗin ayar Allah kenan, ga ta yau ta sauka. Babu duk wannan abin da aka yanzu ɗan haushin nan da America ta yi, kaga dai da yawansu sun fito sai haushi suke, suna ce mana kashe su muke. America ta kawo harin, ta kawo. In America ba ta ebo duk makamanta a lokaci, in ba ta wullo nukiliya a Najeriya ba ta kauna Allah. Me zai dame mu? Insha Allah mu in an kai muna da wajen zama mai kyau a lahira. In Allah